Ba zan daɗa auren guntuwar mace na ya a baya na gani tsabar iya yi da bakar tsiya na nan bisa kayan guntuwa. Malam ko aure za ka yi to gara ka auro doguwa. Assalamu alaikum masu kallon mu da saurare, min magana Awwal Adam. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mawaƙan Arewa, wanda a yau wannan shiri ya zaƙulo mana wani babban mawaƙi tun daga jihar Katsina ya zo wannan gidan talabijin domin mu tattauna da shi. Sai ku biyo mu don ku ji sunan mawaƙin daga bakinsa. Masu kallo za su so su gabatar musu da kanka. Sunana Ma'azu Tinable, ɗaya daga cikin mawaƙan Hausa. Malam Ma'azu Tinable, barka da shigowa wannan farfajiya. Yawwa, barka. Na mawaƙan Arewa. Barka ka dai Malam Awwal. Ya hanya. Hanya da godiya. Masha Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu shiga cikin shirin mu kai tsaye kamar yadda muka saba. Masu kallo da saurari za su san wane ne Tinable. To, a gurguje an haife ni a garin Dan Marke Z ta ƙaramar hukumar Kankara ranar 4 ga watan March na 1992. Na yi primary school a Dan Marke Z primary school tun daga aji 1 har zuwa aji 6. Na yi secondary school a makarantar Jeka ka dawo da ke GDSS Zangon Fawwa a nan ƙaramar hukumar Kankara. Na halarci wata makaranta da ke Abdullahi Aminci Funtuwa part time, wanda gwamnati ta ɗauki nauyinmu. Na je kuma na fara sai aka soke sunanmu daga cikin wanda aka yi ma registration, sai na dawo gida na zauna. Wannan shi ne. To, Malam Ma'azu Tinable, ta yaya ka tsinci kanka a harkar waƙa? Na fara harkar waƙa ne daga wata rana na je makaranta ina teaching. Ina koya ma yara karatu. Na dawo sai na fara rubuta lesson plan. Ina kwance sai na yi mafarki cewa gani ga Dauda Kahutu Rarara Alhaji, wai yana nuna mani yanda ake yin waka, kuma a lokacin nan ni ban taba gani ba, kuma babu wanda ya taba nuna man ga yanayin yanda ake rubuta waka. Ya nuna man ga yanda zan yi, ga yanda zan yi, ga yanda zan yi, ga yanda zan yi. Kawai da gari ya waye, bayan na yi sallah sai na dawo, sai na ɗauki takarda da biro na rubuta abinda na gani a cikin mafarki na. Kawai da na fara rubutawa sai na fara tunanin yadda zan iya rubuta ta. Wannan shine hanyar da na fara waka. To, ko za ka iya tuna a wani shekara ka fara waka Malam Tinable? Na fara waka a ranar 1 ga watan 1 2020. Insha Allah. Shekarar 2020 kenan. Insha Allah. Ka fara waka. Insha Allah. To, masha Allah. A tsayin wannan lokuta da ka ɗauka kana waka, shin za ka iya kawo mana adadin waƙoƙi nawa kai? Gaskiya. Daga wannan lokaci da ka fara waka tun daga 2020, shekarar 2020 kenan, zuwa wannan shekara da muke ciki. Gaskiya ne. To, na yi waƙoƙi za su kai ƙwara 170. Masha Allah. Wanda ne na kaina, wanda na buga daga kaina. To, muna ta maganar kana ta waƙoƙi. Shin waƙoƙin da kake waƙoƙi ne irin na siyasa, ko irin waƙoƙi ne na gargajiya, ko a waƙoƙi ne irin na soyayya? Ka san a harkar waƙan ma na ga fanni ne. Wani ya fi ƙwarewa ta fannin siyasa, wani kuma ya fi ƙwarewa a waƙarsa ta fannin soyayya, wani kuma ta irin waƙa ne irin haka na gargajiya. Gaskiya ne. Na'am. To, ni na fi ƙwarewa a harkar waƙar siyasa domin Allah, amma ina yin waƙar aure, soyayya, waƙar barkwanci da sauransu. Irin kamar wadda liyaliya ke yi. Yawwa, domin akwai wata waƙa ma da na yi, auren guntuwa. Idan za ka so zan iya rera maka daga cikin karin waƙar domin ka ji. Masu kallo za su so ka rera musu kaɗan daga cikin waƙar, ko da baiti ɗaya ne ko amshi haka dai. Ba zan daɗa auren guntuwar mace na ya a baya na gani tsabar iya yi da bakar tsiya na nan bisa kayan guntuwa. Malam ko aure za ka yi to gara ka auro doguwa. A hadin samadin Allah gwani sarkin da ya kago guntuwa, ya saka mata san jiji da kai a cikin lamarin ta na rayuwa. Tsananin kishin da take da shi ke sanya ta a ɗimuwa, da ta ganni da wata ɗiya mace har gara ta kwan bisa beguwa.
Babu shakka wannan waka naka tunable, ni kaina ban taba jin ta ba amma gaskiya na so a ce na samu complete din wannan waka. Idan ina neman wannan waka a wani shafi zan iya neman shi kenan? To za ka iya samun shi a Tunable TV Plus. Tunable TV Plus. A YouTube. Kana nufin gabaki da waƙoƙinka in ana nema za a iya samun su? Za a iya samun shi a YouTube insha Allah. Shin ka taɓa yin bidiyo ne? Gaskiya na taɓa yin bidiyo amma ba na kaina ba. Na group ne muka yi. Na'am. Muka yi na waƙan siyasa haka. Irin na haɗaka. Haɗaka na yi baiti aka ce to ga aikin bidiyo. Ina na ce ina gida to fito ga aiki an samu. Sai na zo muka je location aka yi aiki. Na'am. Gaskiya ne. To masha Allah, masu kallon mu da saurare kun ji Malam Tunable ya ce idan kuna neman waƙoƙinsa za ku iya zuwa Tunable TV kai tsaye domin ku sauke waƙoƙinsa. To Malam Tunable, wani alkhairi ka samu a tsawon wannan waƙoƙi da ka jima kana yi? Gaskiya ne. Na samu alkhairori da dama, musamman ma dai daraja da ɗaukaka da girmamawa ga mutane masoya. Domin na samu kuma alkhairi ta ɓangaren kuɗaɗe na shiga da nake samu ga waƙoƙin da nake, musamman waƙoƙin aure. Ina zuwa a bani aikin waƙar aure jihohi da dama irin Sokoto, Kebbi, Zamfara. To ina da masoya wa'anda ke bani wa'annan ayyuka. Sosai ina samun kuɗaɗen shiga ta hanyar su. To wani irin ƙalubale ka fuskanta na yanzu nan dai ka faɗa wa masu kallon mu cewa ka samu nasarori da dama cikin wannan